Small OCTV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Kai, ban hana ku yin gwada wajen nan ba kai. Allah kai ka rabu da shi mana. Sai mu ci gaba da ballin mu yazo ya yanka mana. Yazo ya yanka ko. Ai ha kace, watan kai dan mara kunya ko? Bara ku ina zuwa. Bara in zo wajen. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna alamar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.